Masu kallon mu sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin mai taken rayuwar matasan mu a yau. Shirin rayuwar matasan mu a yau shi ya sa tattaunawa da matasan da muke tare da matasan inda mukan tattauna batu a faɗin shi matasan duba da matasan su ne kashin bayan kowace duniyar rayuwa. A wannan mako muka karɓi baƙuncin guda daga cikin ma'abuta shirin wato Comrade Auwalu Soja wanda ba baƙo bane a cikin shirin namu na rayuwar matasan mu a yau. Yana cikin ikon sa a yanzu ya rabauta da kujera ta jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC na jihar Kano. Comrade a madadin masu kallo sauraro muna barka da kasancewa da kai. To Malam Adam barka da wani lokaci. To sunana Adam da wanda na jagoranci shirin na rayuwar matasan mu a Comrade da an ji batunka musamman a cikin wannan shiri an ce wata tsini gizo ba ta wuce koki. Haka. Batu ne akan abin shafi matasa. Gaskiya ne. An ga irin gwagwarmaya da turka-turka da aka yi a lokacin da ka tsinci kanka a matsayin ka na shugaban matasa. Gaskiya ne. Tsawon shekaru an ga fafutuka da ƙoƙarin gina rayuwar matasa a ɓangarori mabambanta. Gaskiya ne. Ga shi ka tsinci kanka a wani mataki da yake jami'in hulɗa ne na wannan jam'iyya ta ku. Gaskiya ne. Wanda wannan jam'iyya ta ku kusan a wannan tana ƙoƙarin ba wa matasa fifiko da rinjaye a al'amura. Gaskiya ne. Wannan ofishi naka ko shakka ba iya cewa mafiya yawan masu taimaka maka matasa ne. Gaskiya ne. A jihar Kano za ka ga matasa kamar da muka sha maganganu da kai matasa can matasa da an ji abin rashin jin daɗi ko na muka shaka za a bincika matasa ne. Gaskiya ne. A iya cewa an samu dama a ƙoƙarin da ake na gina matasa da ƙoƙarin tarbiyyantar da su da ƙoƙarin ɗauke su akan harkar daba da harkar shaye-shaye. Wani ƙoƙari kuke ganin hakan ta tabbata ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga shugaban halitta da tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka zan yi amfani da wannan kaba da miƙa godiya da jinjina ga zababben gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf. Ko ba komai majalisar dokokin jihar Kano wato dole ka yabawa kakakin majalisa na wakilan jihar Kano a majalisar jihar Kano. Ko ba komai sun zartar da doka ta yaƙi da daba. Gwamna ya ƙaddamar da kwamitin ko ta kwana na yaƙi da shaye-shaye akan matasa. Yanan ƙwaya biyu kawai zan iya ce ma gwamnatin da Abba Kabir Yusuf da majalisa ta wakilan jihar Kano wato sun biya ƙuri'ar da aka zaɓe su sun biyo bashi. To kuma daɗi da ɗori shi ne gwamnatin Abba Kabir Yusuf tunaninta shi ne za ta bawa mutane permanent and pensionable offer. Suwa ake bawa? Matasa ake bawa. Tunaninta ta raba taki a je a yi noma. Suwa aka ba taki? Matasa aka ba taki. Tunaninta shi ne ta samar da tsaro, shi ne ta samar da 'yan sanda cikin gida. Suwa ta ɗauka aikin? Matasa ta ɗauka aikin. Tunaninta shi ne ta dinga samar da kuɗi na empowerment kuma a shigo da matasa cikin gwamnati. Misali, ni dai injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayina na matashi sahalewarsa ce ta kama kujerar sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a faɗin Kano gaba ɗaya. Wanda faɗin Kano nan muna da iya na jiha mu biyar ne ko a mu biyar ɗin nan mutum huɗu matasa ne. Mutum ɗaya ne kaɗai za mu kira shi matsakaicin dattijo. To idan ka bar haka muna da local government 44, kowace local government muna da publicity secretary 1 and 2. Kaga muna da mutum 88. A ciki muna da kaso 89.4 dukkan su matasa ne. So haka zalika muna da mazaɓa 480. Ko ina kuma muna da PRO 1 and 2. Idan na ce maka mutum 484 ka yi shi sau biyu, ina jin zai baka mutum 990 da wani abu. So duk waɗannan mutanen su ma fa matasa ne. So idan ka haɗe waɗannan mutanen za ka gane cewa ofis ɗina yana da dukkanmu matasa ne, ko in ce kaso 90
da shida ko da biyar ko da hudu matasa ne alal aƙalla ƙarƙashin jagorancin mulkin injiniya Abba Kabir Yusuf a ƙarƙashin jam'iyyar APC ƙarƙashin shugabanta Honorable Umar Haruna Doguwa shi kansa wato da kaɗan ya gota matashi domin shekararsa 50. So alal aƙalla wannan wani abu ne sannan ka manta akwai shugaban matasan jam'iyyar APC da shi ma ofisin Solin su biyar Honorable Salisu Yahaya a hoto. So magana ta gaskiya matasa a jihar Kano a dama su suka kawo injiniya Abba Kabir Yusuf ƙoƙarinmu ne kawo shi ƙuri'anmu ce ta kawo shi jajircewarmu ce ta kawo shi kuma ko ba komai ya samar da scholarship ga matasa sannan akwai matasa a baya da suka yi karatu ake bin bashishshika ba su karɓi sakamakonsu ba gwamnatin Kano ƙarƙashin injiniya Abba Kabir Yusuf duka ta biya wannan bashishshika sun karɓi sakamakonsu wasu ma sun samu aiki da wannan sakamakon. To gaskiya sannan a cikin kwamishinonin da dole Kano za ka ga ana maganar yawan maganar su kaga dole za ka ɗauko Farfesa Isa so kaga matashi. Haka zalika idan ka ɗauko kwamishinan kuɗi kaga ana faɗar aikinsa kaga matashi. In ka ɗauko kwamishinan ƙasa da safayo na kirki shi kaga matashi ne wannan ba ƙaramin abin burgewa ba ne. Idan ka ɗauko kwamishinan water resources wanda aka ba yanke wanda da shi ko in ce ma kwamishinan environment sai kuma aka ƙara masa da ma'aikatar ruwa ya zama dai kwamishinan wucin gadi shi ma Dr. Ɗahiru kaga matashi kuma duk daktoci ne masu ilimi na wannan zamani. Haka zalika idan ka kalli wato kwamishina wanda ya shafi agari shi ma kaga matashi. So dole za ka yi ba injiniya Abba Kabir Yusuf yadda ya ɗauko dukkan kwamishinoninsa na jin yana da kaso 60.8 ko 68.5 wanda gaba ɗayansu matasa ne. Wannan gaskiya abu ne da burgewa idan ka ɗauko SR da SSR da PA da SA su kuma su 2000 da wani abu gaba ɗayansu matasa ne. Wannan abu ne na burgewa abu ne na yaba idan ka dawo kuma ɓangaren special advisors nan ma matasa suna da kaso 65.3 kaga su ma matasa ne. So wannan abin da injiniya wato Abba Kabir Yusuf ya yi a kan walwalan matasa ko sawa matasa abin babban dai abin da komai burgewa shine yaƙi da shaye-shaye da dokar hana daba a jihar Kano gaba ɗaya wadda majalisa ta yi fasin shi kuma ya sa mata. Amma ana ganin kamar waccan doka ta bar baya da kura ko kuma ana ganin ba haka gwamnatin jihar Kano ya kamata ta yi ba. Kamata ya ta buɗe ofisoshi na gadin alkansilin tun daga tushe wanda haka shi zai kakkaɓe ko zai taimaka da kakkaɓe harkar shaye-shayen domin al'umma za ta taso a kan layi sanin abin da ya dace. To kamar yadda ka sani sanda muka dawo muna da makaranta rehabilitation center wadda take a rufe kuma daga zuwan mu wadda take kihu daga zuwan mu mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya kai ziyara ta zama ita ya buɗe ta ci gaba da aiki sannan ta geza ta ci gaba da aiki sannan yanzu gashi ya sa ɗan ba za a yi wata ina jin ko a gaire ita ma ya sa ɗaya a gaya ya sa ɗan ba wanda za a yi ta. So ai ko ba komai wannan wani abu ne da yake nuna maka sirri abin da zai baka mamaki matasa ne suke jan alheri sau a kan ko ba komai injiniya Abba Kabir Yusuf ya mai da duk mai sana'a alheri sau ɗan cikinsa domin ana ba su dukkan kulawa da kariya ana sa musu ido su yi abu cikin yadda ya dace sannan ba a karɓar sisi ko taro a hannunsu saboda me saboda an yi 'ya'ya da su duk da cewa ba zan manta ba sun ba shi gudunmawa sun ba da ƙuri'a shi yasa yake jin har ma wani lokacin cewa sai a ce ko dai injiniya Abba Kabir Yusuf yana yin alheri saboda da ba tare da an sani ba saboda ana ganin kamar sana'a ce shi yasa bai sa musu taxes ba. To abin da yasa wanda ya san me ake kira haraji matashi da garaje ba a sa ma haraji idan ka sa masa ya fusace ba ta sana'a so wannan yana cikin gudunmawa wanda yake Abba Kabir Yusuf zuwa matasa. Wannan batu dai yake kan cewar an kafa dokar ta ɓaci ko ta kwana kan batun harkar daba ana harkar shaye-shaye. A makon nan ana ta fafa da wannan faɗan daba a cikin wasu unguwanni a cikin gari. Gaskiya ne. Wanda ana ganin inda a ce an ɗauki wancan mataki kamar da ka ce
kowace lokal ko kowace mazaɓa kuna da wakilai a matsayin na jami'in hulɗa da jama'a. A ce gwamnati kan haɗa tsari makamancin wannan, a ce kowace lokal government ko kuma kowace mazaɓa ko kuma kowane wata an samar da wani ofishi na kula da tarbiyya da ɗora mutane kan layin da dace. Wato abin da yake akwai malam Adam, bayan Allah subhanahu wataala ya halicci mutane sai ya turo musu manzanni. So amma duk da haka sun butulce sun bijire har yanzu wasu imani ba. Yadda mu'amalar take shine al'umma su ne za su taimaki gwamnati domin 'ya'yansu ne su suka san su da girman da dawo ga yau san inda wannan ba bai san aina suke ba, amma mu a cikin su muke 'ya'yanmu ne 'yan uwanmu ne, saboda haka mu ne za mu taimaki gwamnati. Kuma akwai abin da yake faruwa shine dole sai mun daina kyama wa'in yara, dole sai mun ja su a jika mun rayu da su, mun shiga jikinsu su shiga jikinmu, mu canja tunaninsu, mu canja da harshe da addu'a da shawarwari. Amma idan ka tasan mahattara da kyama da ware 'ya'yanka kai naka su ne mutane na wayancan, ina ganin jarabawar sanda za ta faru cikin gidanka. Wannan yana cikin matsalar ta ci Kano, kuma in Allah ya yarda tunda an samu gwamnati jajirtacciya wadda take da hikimomi da dabaru, wadda take so a bi tsari wajen jan mutanen nan a jika da canja tunaninsu. Yanzu misali na ofishin da APC, idan ka auna ko ina ka kewaya za ka ga cewa alhamdulillah ga matasan nan da masu shan wani abu da wanda ba sa sha, amma duka ba wanda muke kyama, muna jin su a jika, muna kokarin gaya musu wannan abin da ake sha in zai da Allah a takaita, muna haska musu cewa ba wani mutum da ya taɓa yin arziki yana yin shaye-shaye, ba wani mutum da ya taɓa shiga aljanna yana yin shaye-shaye. So dalili shine kai ne ka so abu 10,000 za ka sayi 11, sai ka je ka sha wani abu sai ka sayi 8,000, kaga ka faɗi nawa. Wannan dalilin ba zai sa kai arziki ba. Misali shine kai ne ka zo za ka zana jarabawa, an gaya ma 1+1 ka san 2 kuma already ka sani, sai ka sha wani abu sai aka ce 1+1 sai ka ce 10, kaga ka faɗi. Don haka za ka yi ta repetition a waje ɗaya kana tsalle kana dawowa, ba za ka je inda kake son ka. So shaye-shaye yana hana nasarar ɗan adam, yana tauye rayuwa, yana hana arziki, yana hana shiga aljanna, sannan yana rushe rayuwa. Saboda haka kullum abin da muke so yaran nan su fahimce mu, sannan a samar da kwamitittika don abuse a lunguna da saƙo, su yi rijista su nemi taimakon gwamnati, tunda gwamnatin tana da zil tana da kishi, to za ta ba su support. Wannan kuma shi ne zai kawo ƙarshen abubuwa. Amma makala hannu dan tunanin mai yawa gwamna ya kaddamar da wani abubuwan ba zai magance matsalar ba, domin kamar yadda na gaya maka Allah subhanahu wataala ya halicci mutane ya ɗigo manzanni, amma haka yanzu kuma malamai ba su daina kira ba a madadin manzanni, amma har yanzu ne a daidai wannan gaba kuma da shawara za ka ba gwamnatin Kano wajen ƙara tishi ko bin wasu hanyoyi domin ta haka ne za a yi saurin magance waɗannan matsaloli. Ga misali, an yi wasu manya-manyan ayyuka ko ana kan yin wasu manya-manyan ayyuka a ɗan Agundi kuma Tuduntu, wanda ana ganin in an kammala da aikace-aikace kamar in ba ɗauki mataki na samar da hukuma ta yin harkar fatauci da kiwon miyagun ƙwayoyi ba, za a iya samun mafaka ta masu harkar shaye-shaye a ire-iren wannan wurare, ko kuma ba a samar da wasu ofisoshi na jami'an tsaro ba, wajen ka iya zama mafaka ta masu harkar fashi da makami ko faɗan da ba ko abu kuma haka. Me za a ce da to kamar yadda ka sani injiniya Abubakar Yusuf tun yana kwamishinan ayyuka da gidaje, shine gwamna farko da ofis ɗinsa aka so mu samar da gadoji, kuma duk irin wannan space ɗin da ake samu already dama ana samu a Kano, kuma idan ka kalla za ka ga babu wani space da irin wani babban ya samu wajen zama kamar yadda mutane suke zargi a jihar Lagos a baya. Wato kuma gaskiya an yi providing samar da security agency officers a nan wa'annan wajen kamar Tal'udu na ga wajen kaina na ma gaza nan. So kuma su kansu abin da na sani shine injiniya Abubakar Yusuf yana kwamishinan ayyuka da gidaje ya samar da hukumar Karoce kirkirta saboda ya sama matasa. Yanzu yana gwamna ya samar da hukumar 'yan sandan cikin gida na jihar Kano yan yaba matasa. Saboda haka na san yana da, kuma gaskiya ba na so in ce komai, amma yana da kyakkyawan ilimi akan abin da ya shafi harkar tsaro. Ba na son in ce maka ya taɓa aikin tsaro ko bai taɓa aikin tsaro ba, amma dai yana da ilimi akan abin da ya shafi harkar tsaro. Saboda haka ba na jin akwai kowace ɗan matsala a matsayinsa na chief security a jihar Kano. Idan ka kula alhamdulillah mafi yawan jihohin da suke gefukan mu ana fama da abubuwa makamantan waɗannan. Shi kuma na sani akwai wanda ya ba appointment da kansa, amma da zo da samu yana security meeting da duk wani mutum mai ruwa da tsaki da yake da harka da tsaro a faɗin jihar Kano yana cikin gidan
ni ban bar gidan ba sai 3:40 da wani abu a lokacin wasu ba su kai ga fitowa ba sai haƙura ne na tafi na dare saboda haka na san kawai a tafi suke ba dare ba rana so ba shawara suke buƙata ba addu'a suke buƙata ba wata shawara da za ka ba su da santa ba amma ni suna buƙatar addu'a saboda Allah ya riƙe hannunsu Allah ya tallafa musu Allah ya haska musu Allah ya fita musu. Kuma da dawo kan matasa ga bayananka na baya ka bayyana cewar matasa sun rabauta da abubuwa da dama a jihar Kano wanda matasan nan akan yi ƙorafe-ƙorafe da dama a kan cewar in damar ta samu ba kwa abin da ya dace domin gina gobe wanda hakan ta sa wasu daga cikin magabata suka ƙi saka muku ragamar siyasa a matakin ƙasa da jiha da kuma lokal government. Me za ka cikin wannan? To wannan tunani ne irin na mutane amma na san Najeriya ta samu wato nasara ƙarƙashin mulkin sojoji a baya kafin zuwan farar hula kuma duk waɗanda suka yi wannan abubuwan matasa ne. Sannan ka dawo mulkin farar hula Alhaji Shehu Shagari ya shugabanci tarayyar Najeriya yana matashi. Jonathan ya shugabanci Najeriya yana matashi. Alhaji Umar Musa Yar'adua ya shugabanci Najeriya yana matashi. A jihar Kano an yi injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso gwamna yana matashi. Amma ba isa a ce ba su ƙoƙari ba ko ba su daidai ba. Bayan tafiyarsu sai ga matsakaitan dattawa Kano. Injiniya Abubakar su ba wata shi ba. Shekararsa 63. So amma Kano ba ta taɓa yin wato matsakaicin dattijo wanda ni dai a sanina yake aiki a aikace amaliya kuma aikin da ike yi wato shi yake aikin saɓanin injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso initiative ne da shi amma abba ne yake aikin shi design amma aikin activities din abba ne shi kuma gwamnan nan shi yake initiative kuma shi yake active kwarai da gaske duk Kano babu wani mutum da idan ya tafi injiniya abba kabiru da su zai ce da ayyuka ba shi saboda shi yake kirkira shi yake kwarai da gaske ban gane wannan abin da nake nufi shi aka lamuncewa ilimin aikin kuma aka lamuncewa juriya aikin yanzu ai ka gane shi kaɗai ne gwamnan da yake da wannan baiwan a Kano tun da aka yi Kano ba taɓa yin gwamnan da wannan baiwa sai dai a ce yana da tunani wanda zai wasa amma shi yake tunanin shi yake yin aikin na haka duk wanda ya tafi shi kaɗai yake tafiya misali ai da akwai kwamar Aminu Abdulsalam mataimakin gwamna ne suna tabbata yau ya tafi ga ya can ya ruɗe in ka kula sambatun mulki ya same shi har ya koma ya kama sunan gwamna ya aibata shi da kocin fuska ko makamanci saboda ya shiga wani yanayi na rudani har ma mun masa uzuri saboda mun san rashin mulki shine yake damunsa kuma alal akalla tunda gwamnan nan ba shi ya ce ka tawa cewa muka yi za mu APC mu muka kira su mu matasa shi kuma gwamna ne na matasa ya amsa kiran matasa ito da APC wataƙila kai ka ga ba za ka yi tsarin matasa ba ka koma gefe ka da ranka da hannu sai ka ajiye kujerar tuna zama aka yi na mutunci da mutuntawa ka je ka yaga ka sai ya koma shi ba mai abun faɗa ne bai kamata ya faɗa ba tunda yana da abun faɗa in aka zo aka faɗa kuma ba zai ji daɗi ba shi kuma gwamnan mu bai da abun faɗa gwamnan mu auliya ullahi bai da abun faɗa dan haka wannan in ga kula duk mutanen da suke turuwa kusan ba abin da suke iya yi sai dai su duba wata siffa su faɗe ta a zuciyarsu ko a zahiri su yi gwamnan mu ba a ita to ni kuma na san kuma ukaci ka ake ma kuma a da Abdulsalam Gwarzo ka je wutan gida baka yi Yusuf kace da Allah waye kyau ai Allah ya na san a tambayi mata sun fi gane kyan maza amma dai na tabbatar da cewa ko mahaukaci ya zan gwamnan Kano kyakkyawa ne tunda da kansu ke kiransa balaraban gwamna saboda haka ba kuma iya kyau ba mutum ne mai kawaici mutum ne mai yakana mutum ne mai kara mutum ne mai haƙuri wannan ne yasa baya tanka musu kaji ba zai tanka musu ba to bayan haka mutum ne mai mutunci da mutuntawa mutum ne mai sanin ya kamata mutum ne jajirtacce jarumi sadauki wanda bai da tsoro duk wanda ya kalle shi da to ai dan cikin badala ne dan binni ne sannan mai ilimin addini kuma wanda yi karatu a London ƙarshen karatu shi a Turawa saboda haka sannan kuma tsohon ma'aikacin gwamnati sannan kuma ɗalibin siyasa a gidan Rabi'u Musa Kwankwaso shekara 40 a gayin wani ɗalibi da yake da ilimin siyasa wanda ya zauna a kafin malamin siyasa ya ɗau karatun siyasa shekara 40 duk jihar Kano ni ina cigiyarsa. Comrade makalli batun ku matasan da muke tattaunawa kun rubuta da kuke da wace ɗamara kuka yi
wajen fitar da kan kunya. To kamar yadda ka sani mu injiniya Abba Kabiru Yusuf ne a hoɓɓasa ɗin. Mu matasa yanzu ba mu da wani tanadi sai tanadin injiniya Abba Kabiru Yusuf. Don haka shi yasa duk inda ya tafi sai mu bi shi. Mun gamsu da tunaninsa, mun gamsu da aikinsa. Don haka mu kuma abu ɗaya za mu yi masa, za mu taya shi da addu'a, sannan da abin da ya tura da ya ce bi za mu je mu yi 100% saboda mun san ba zai tura ni ko aika ba. Amma kuma ta ce gwamnan nan matsakaicin dattijo ne. Gaskiya ne. A ƙasashen da suka ci gaba ana gina ƙasashen ne da tunani irin na matasa. Ba a ganin kamar ku ya kamata a fifita a can akan ku fifita wani mutum guda ɗaya. To ka san ita rigar baiwa ta ilimi ko ta arziki Allah ne yake saukowa, ilhama ce. Allah ne yake saukowa da duk wanda zai saukowa. Za ka iya tunawa. Wato wani zamani da ya gabata wanda ya ƙera jirgin da ya ceci al'umma shi Annabi Nuhu na wannan lokacin ai ya girma al'ummar wannan lokacin. Kaga me ake nufi a nan dattijan kuma ya zo ya ƙera wannan jirgin kuma ya zama mafita tunda bayan ya gama jirgin wani kwana da ya zo duk kuma wanda bai shiga ba sai cinye shi. Shine makamancin wannan lokacin da muka zo. Wannan limamin da Allah ya aiko wa shi injiniya Abba Kabiru Yusuf wato gausi ne ko kuma ce ma imami ne na jagorancin gwamnati, ko ka bi shi ne ko ka faɗa tufa da kai, wannan shi ne fahimta ta. To kuma in aka ce haka kamar za ga wasu matasan sun karkata wani layi daban, amma ana batun matasa a dunkule matashi ne wace kokari kuke wajen haɗa kan matasan don ya zanto a tafi uwa ɗaya uba ɗaya. To abin da na sani shine ni dai a karan kaina wato shine kullum duk ina zama miki da ƙungiyoyi ɗaya bayan ɗaya sukan zo, duk wanda ya zo wajena da dabara da hikima nakan ce masa da Allah na abin da ake ɗan sha ana sha a ɗan dakata, sannan in ba zuwa kasuwa a sauke girman kai a soma zuwa, sannan in kuma makaranta ake son zuwa in ba hali da rayu zan ba ce maka. So abin da na sani duk mutumin da ya abu uku ya wuce abu uku, duk mutumin da ya ƙi shan wani abu ko ya je makaranta karatu ko ya je kasuwa neman kuɗi in dai ya yi wannan abu uku to zai tsira da abu uku. Wanda bai sha komai ba ya tsira da taɓin hankali na shaye-shaye, wanda ya je makaranta ya yaƙi jahilci, wanda ya je kasuwa ya yaƙi talauci. To in kai abu uku aka samu. Comrade, jihar Kano tana da girma, shi gaji ta kasuwanci, me zai hana ba za ku ba gwamna shawara ba wajen buɗe masana'antu masu amfani da wutar lantarki ta kashin kansu ba ta gwamnati ba, duba da wasu masana'antu da gari ta su zama. Wato jihar Kano ta kawo ta mai zaman kanta Alhaji Adamu Albishir ka ce goma. Yanzu idan ka je da ta small scale gaba ɗaya da wutar jihar Kano ake amfani, kuma wannan mun soma roadmap dan ba ne muka saka da sannu duk wata masana'antun jihar Kano za su yi amfani da wuta mai da jihar Kano. Da haka abin da muke so a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa kuma a yi mata fatan alheri. Wannan an yi mu kuma za mu cika al'umma da kawai da jam'iyyar nan ta ɗauka. Kuma yawanci akan ce wai an daɗe ana ruwa ƙasa tana shiri. Ta kare aka ce ana biki a gidan kai ce magana. Haka. Ba a ganin tunda akwai dama ta cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Tana turo maƙudan kuɗaɗe mazaje masu nauyi domin a watsa su a kyau. Ba a ganin da akwai kuɗin da ya kamata a ce an yalwata ko an fansama aiki ko ina domin an ce daga Laraba da za ta kyau, Juma'a da ta kyau kai daga Laraba ake gane ta. Wannan dalilin ne yasa duk inda ka kewaya a faɗin jihar Kano kake ganin aiki malala, sannan muna da capital project, sannan muna da empowerment, muna ba mutane kuɗaɗe a hannu, sannan gwamna ne wanda yake raba mobility abin da ya kama mota da kuma abin hawa wato mashin kenan. Sannan gwamna ne wanda ya zo yake ƙoƙarin samar da Kano Lines a Kano Air, ma'ana jirgin sama mallakin jihar Kano. Wannan duk ya faru ne sakamakon ƙoƙari na Bola Ahmed Tinubu da yake tunkuɗa wa jihohi kuɗaɗe, kuma aka samu gwamna mai tsantseni mai tausayi da tausayawa. To a kai batun wutar lantarki a dakata. Muna da small scale na sharaɗa da rukunin masana'antu na sharaɗan da sannan muna da small scale ta kwanar da baki. Yaya makon wasu tafi? Ka san lokacin da musulunci ya zo ayoyin alkur'ani sun dinga sauka kira jiwa, mu kuma musulmi ne muna kwaikwayo da suna Allah subhanahu wa ta'ala da suna manzon Allah shugaban mu annabi Muhammad. Saboda haka da sannu da hankali kowane waje za mu gabatar da irin aikin da muka kai wa dakata ko ina a faɗin jihar Kano, masana'antun Kano in Allah ya za su aiki da wuta mallakin jihar Kano. To muna godiya kuma da gabaki ɗaya lokacin shirin da cin mana, amma a cikin rabin minti me za a ci ga matasa ko wani kira za a yi ga matasa? To ni dai kullum kira na ga matasa mu haƙura da shan komai ko mu rage shan komai
sannan lallai ne ko mu je kasuwa ko mu je makaranta, lallai ne mu zama masu ladabi da biyayya. Babban abin kunya a duniya ita ce sata. Lallai matashi ya iya abin da zai iya yi, ka a biyo shi da gudu a masa ihun ɓarawo. Ka tabbatar ka nemi sana'a don ka kare mutuncin iyayenka da masoyanka da iyalinka da yayanka da za ka haifa. To muna godiya kwarai da gaske, sai salama da masu Jama'a assalamu alaikum. To masu sauraron mu duka saboda wani lokaci a nan da ba mu na rayuwar kasashen mu yau. A madadin suka taimaka shirin zai gare ku, baƙon mu da muka kasance da shi jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar APC ta Kano, wato Kwamarata Awolu Soja. Adam Yarin da na da kuma gabatar, a madadin kuma su kallo sauraro nake cewa mu tara a makon in Allah ya kai.